kai mai sauraro na, ya kai mai saurare na, ya kai mai kallo na, ya kai mai jina, ba ka rungumi annabi sosai sosai ba, ka nace mishi da yawan salati. Ina taya kai na farin ciki, ina taya ku farin ciki, don mai kallo na ina taya shi farin ciki, don mai jina ina taya ka farin ciki, tun da Allah ya baka soyayyen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tun da Allah ya baka soyayyen annabi Muhammadu, Allah ya baki ya baku soyayyen annabi Muhammadu. Ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na yi ma annabi salati ko da kafa daya hadiya ga annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na tun daga nan har abadul abadi, duk wanda ya ji wani lokacin a daidai wani lokacin ina bukata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina hada shi don girman Allah da yi ma annabi salati ko da kafa daya. Ta kowane siga kai ma annabi salati domin kai ma ka rabauta. Da Allah shi yana nan yana yi a kowane lokaci, da kowane minti, da kowane sakon, da kowane sawani, da kowane lissi ba yankewa. Kai ma annabi salati domin ka rabauta. Kuma annabi salatin kun yin ko da salatul fatihi ne ko da jauhara